Yamana. An ce zakaran ya cara. Yo diyar shi ta je neman shi sai ta ishe shi da kwali ne. Gashi tare da 'yan caca yana a daga masa ya ga bajau. A shage mun iska ne ku taya shi da murna ya ci bajau. Ya ɗauki ragon wata dai ya kai shi a buzin 'yan caca. A kun ga ta sono bawa yau ku bi shi ku canye dan barna. Gargadin ni dan Hausa tun kafin na kira suna ka daina taba mana dan kwairo. In dai kana taba dan kwairo sai mun tada ka gaban caca. A daga mana kati, shirya mana kati, rarraba mana kati inda ta kai iyaka samu. A daina kwakulen yan yana domin irin hakan yawa ne. Abin da ka yi wa waɗansu a dole ne a yi wa 'yarka. Ita ce za ka yi ni ko ka rage ni ba ni ce maka komai ko da kai mani shari